أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ina ɗauke muku da saƙo daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan saƙon shine wato neman tsari da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake yi Allah ubangiji ya kare shi daga abubuwa guda hudu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam addu'o'in sa kan cewa Allahumma inni a'udhu bika min jahdil bala wa daraki shiqa wa su'il qada wa shamatatil a'da. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya Allah na ina neman kariyanka, ka tsare ni, ka kare ni daga wato wahalarwa irin ta bala'i da musiba. Jahadul bala shine Allah ya dora maka bala'in da kai ba za ka iya ɗauke shi ba za ka iya jure masa ba, sannan ba za ka iya tunkuɗewa kanka shi ba. Allah ya tsare mu daga gare shi. Na biyu, daraku shiqa, wato Allah maɗaukakin sarki ya kare shi daga tafarkin da zai bi. Mutum ya bi wani tafarki wanda tafarkin nan halaka ne gare shi, bala'i ne gare shi, amma ya bi tafarkin ya kasa bari a mai nasiha a haɗu a kan shi, amma ya kasa bari, kuma ga tafarkin nan halaka za ta kai shi. Annabi yana neman tsari daga wannan, shine daraku shiqa. Na uku sai su'ul qada, yana neman tsari Allah ya kare shi wato daga mummunan wata kaddara da Allah zai kaddaro masa, ya zamanto cikin kaddaran nan ga ta nan bata da daɗin gani. Sai na hudu shine shamatatul a'da, wato abinda zai faranta wa makiya rai. Allah tsare shi daga abinda zai yi makiya su samu wato farin ciki da jin daɗi game da abinda yayi, ana masa dariya da shi. Waɗannan abubuwan jama'a musulmi a rika neman Allah ya kare mu daga gare su. Na farko ka ce Allahumma inni a'udhu bika min jahadil bala wa daraki shiqa wa su'il qada wa shamatatil a'da. Wassalamu alaikum rahmatullah. Allah saka ma wanda ya yada da alkhairi. Wassalamu alaikum rahmatullah.